Assalamu alaikum mai saurari, sannunmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Kada ku shafa'a, yau ma muna ɗauke da sabon labari mai cike da nishaɗantarwa, faɗakarwa don farin cikinku. Rayuwa ce wacce take cike da tausayi da kuma rashin jin daɗi a tsakanin mutane guda biyu. A shekara ta 2016 a wata makaranta an yi wasu mutane da suke son junansu so na gaskiya. Labarin dai yana nan tafe kamar haka. Labarina. Haba kai, wayar yanzu ba gama shirya wani, ina ta sauri. Ka bari kawai, yarinyar nan fitin ɗazu nake ta jiranta fa, har yanzu bata gama shiryawa ba. Haba yaya na, don Allah takalmi fa kawai nake sawa, kai hakuri mana. Ai ina gani ba za mu ƙara tsayawa jiran yarinyar nan ba wallahi nan gaba. Haba Fatima, lokaci yana ta ƙara wucewa, kin ga dun mu yi lanti, za mu je mu rasa wani abu ko a hana mu shiga. To yayi Mubarak, ga nan mu je. Na ga yayi Yusuf ya fara ɓata rai, bari dai mu tafi kare samun duka. Ok, dariya ma kike mun kenan. Ba damuwa, Allah kai mu lokacin jarabawa, zaki zo ki ce in nuna miki yaya ake karatun jarabawa ai. Allah kai mu. Yayi kenan, in baka bani ba ai yayi Mubarak ma zai bani. Ni da nake da yayi Mubarak zan daga hankali. Ok, gadaran ki kenan? Ki rena mu aboki kuma ki ce in baki ansa? Kin sa ai bare yi wai. Gara ma ki biyayya, ina ga zafi. Ni kan mu je mu da Allah, ga can mai adede da sahu ma mu yi sauri mu je da Allah, makarantar nan kar ya zama an yi abun da babu mu ba a ciki ba. Kun san akwai matsala inda aka kusa exams din nan. Yawa yaya, ku tsaya ni zan yi magana da mai adede da sahu, kun san ku maza ne kar ya tuce ku. Haba Fatima, lalle kam. An ga miki mu ma maza ba mu iya ciniki ba ne? Shikenan yayi, ni dai ban ce ba. Cinike kuma? Haji Mubarak, kai ma kana biye mata bayan ka san yarinya ce kuma. Mu shiga kawai mu tafi. A wani cinike za mu yi. Mu dauki abin da yake hannun mu ba shi yawa, ma na san namu ne ta yi. Tun da yau da gobe an saba zuwa. Matsala ta da kai yayi, kai ba a maka gwaninta, mu je Allah ya sauke mu. Na yarda ni da ke a duniya, mu zauna guri ɗaya ba rabuwa. Malam Ibrahim ya ne? Ya kake ayyuka? Ya school din da ka shigo kai ma? Ya na ganka waje kuma me yake faruwa ne kam? Malam Yusuf ka bari mana. Malamin nan Malam Jafar mana shine a cikin klasin nan, wallahi ya hana kowa shiga, gashi ni ma nayi latti ne. Amma tun daga kanan ka zo ga kunan da yawa, ai sai mu gwada shiga ko? Sai mu gwada lock din mu gani ko zai iya bar mu shiga? Sai mu je ko? Kai, Malam Jafar ya shiga? To, damun malamin nan zafi ne da shi. Gashi lectures ɗinsa English ne, babban abun da ake so ma. Kuma lectures ɗin ba yi da sauki. Ina lalashi. Ya za mu yi yanzu kam? Fatima, yanzu me solution ne? Ya za a yi ne kan yanzu, ya za a yi mu samu mu shiga? Mu je da ke, kin ga ke ƴan mace ne, kika dan marere ce mai watakila mu ci albarkacin ki. Ni kuma ya Mubarak, ai sai siya Yusuf, ai ni da malamin ma yake jin haushi na. Rabani, ku zo dai mu je mu ba shi hakuri ko zai yadda ya bar mu shiga. Excuse sir. Kalli su Fatima Maryam sun shigo, yau kan wallahi sun shigo. Adamu, kalli da abokin ka yake fiki da idanuwa. Hey, where do you come from? Sa wallahi. Shut up, get out in my class. Ba gashi ba? Dama na faɗa ai. Yarinya na duk ita ta jawo mana wannan abu. To ya za mu yi? Allah abu ya bata mu rai. To, yanzu dai duk ba wannan ba. Tunda malamin nan ya hana mu shiga lectures din nan, ranmu kuma ga shaɓace, mu dan je gindin bishiyan can mana ko za mu dan sha iska, mu dan huta, ranmu zai sanyi a wajen, yafi aiko? Yawwa Malam Ibrahim, ka kawo mana solution. Ko mu tafi can wallahi da mun zafi nake ji. Kai ku zo, ina za ku tafi? Na lura yaran nan ba kwa son karatu dama. For you to come school on time is a problem. I have warned you people severally, you don't want to hear my word. Okay? You will see the action that I will take against you people. Na yarda ni da ke a duniya, mu zauna guri ɗaya ba rabuwa. Kash, mai saurare,
iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan labari na wannan satin. Za mu ringa sake muku shi a kowane sati a YouTube channel ɗin mai suna Labari na TV duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ka taɓa ƙararrawa da misalin mun ɗora sabon shiri za mu sanar da kai. Mun gode.